turmi na biyu daidai lokacin da aka shiga turmi na biyu na ga an tsaye da dambe saboda mai horarwar gamawa suna da korafi kan cewa ai an faɗi dogon killi ya shafa ƙasa to amma za a zo a duba ba shi nan kuma ana dubawa ana dubawa bayan ka buta ka rike da yadda nan fa sai da ya busa fa sai da aka busa za ka raba shi ne fasahar taimakawa na ƙalin wasa wannan ita fasahar taimakawa na ƙalin wasa to biyar gashi nan ana dubawa muna ganin cewa menene ya kasance muna ta neman muga hannun ka ba ma gani me yake faruwa gashi nan kamar yadda kuke gani ana duba wannan bidiyo an zo ba ana duba da a ce cikin nan mene suna da ƙari ƙasa ya yi mai wannan amma sai da aka buɗe aka gani kuma duba za mu jiri mai wani alƙalanci ne na ƙarshe kuma da kamar yadda ake faɗa a wannan damban ana yin kokawa saboda damban yayi zafi saboda haka an kira alƙalin wasa ya kula sosai domin a tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata kuma kowa an ba shi haƙƙinsa tsakanin dogon killu to ai har ke gaman kamar yadda ake faɗa ko kawai ta fi yawa a wannan dama tsohon sarkin damban gargajiya dogon killu yaro mai zamani da tsohon hannu ya doce iska ya ɗago shi saman shi ba duniyar ramadan ya kai masa ya ana dan batuwa ana kai ya an harke kai kaga yadda duniyar ramadan ke jijjiga kai ta ƙasa dogon kyalli ta ƙasa ya gaje shi ya same shi ya kauce ya samar ya gani kai damban nan dogon kyalli yaro fa wankin hula fa ga alama kaiwa dare yake yi ya daga shi ma ya buga dogon kyalli da zai dafa sakwara amma dafa sakwaran na fa ya ƙare junior ramadan ya samar ya da gaggi ba da gyar kai doken doka kai da wajen yana da gaggi da wajen yana da fadi junior ramadan doken gyalli yana tuwe doken gyalli yana dangane junior ramadan kai yaro kai junior ramadan doken gyalli kai kaba kai yaro kai ramadan kai junior ramadan kai gashi da dai ya kowa tangadawa yake tamkar dan basarasa kai waye ya cire hular da hannunsa hular dogon kyallu kai kowa ya ce a ji a huta amma 'yan kallo sun ce wannan tamkar wata alfarma ce ga shi kansa dogon kyallo turmi na biyu za a je a sha ruwa a huta kalli da dogon kyallo yake kalli jibi kai yaro
kowane bangare an ba shi ruwa ya sha. Jino Ramadan naga kanin kurna yana ta ba da batu yana ba da shawarwari daidai lokacin da dogo mai takwas tara yake ba da shawarwari da dogon kyallo. Wannan dambe za a shiga turmi na uku. Turmi ya wato damba ya dau lauya, damba ya dau lauya, damba ya dau lauya, damba ya dau lauya. Kai kaga yaro ne wajen ya wani kai masa bara. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi. Ga damban nan, ga damban nan, damban sarauta ne. Dambare ba a san macituwa ba, jami'a ta ƙare. An kai ruwa rana, an kai ruwa yammaci, kai an kai ruwa ma dare. A damban nan an koma. Turmi na uku ne, wayo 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 wayo, wanda bai kalli damban nan ba fa yana da sauran kallo. Kashi na harbe, kai Jino Ramadan ya matsa gidansa ko zai kalli dogon calli sosai da sosai. Jino Ramadan ya zaga ya zagaya ya buɗe hannu tamkar zai yi turmi zai yi murfi. Kai ya kai amma bai jamu ba, an karke an harke an harke an harke an harke. A kalin a zaɓe mai yaraba ya ce ba ko kawo bace. Kai kai ya dauke shi jam kake ji a baya, a gadon baya duk dutse nan a gadon bayansa. Kai wayo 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 na wannan damba. Ya kai dogon kyalli kasa, dama ta nuna, yama da alama tun ga turmin farko al'amari ya nuna wannan al'amari ya nuna yaro zai kai labari. Kayya kayya